Assalamu alaikum masu sauraron mu da kuma bibiyan mu. Kamar dai yadda ku sani, muna muku marhaba da kasancewa da mu da kuka a cikin wannan tasha ta mu mai albarka. Duba da yadda muke ta kawo muku shirye-shirye ga sunan kala daban-daban akan abubuwa mabambanta, muna fatan kuna jin dadin wannan shirye-shiryen. To, kamar dai da kuka sani, shirye-shiryen mu za su ci gaba da zuwa suna rasukanku. Kuma insha Allah muna tafa da tarin shirye-shirye wa'inda insha Allah za su kayatar da ku, kuma za su sa ku nishadi, wasu ma har da ban tausayi. Amma abinda za ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa shine mu san kuma cewa kuna jin daɗi, shine ku danga nanna mana alamar subscribe, ta yanda da zarar mun sa shi sabon shirin mu za ku riske shi. Wannan shine kawai abinda muke, sai kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin da mun sa sabon shirin mu a sanar da ku cewa mun dora. Muna godiya kuma muna fatan muna ƙayatar da ku, kuma muna nishadantar da ku a wannan tasha ta mai albarka ta Baharnur TV. Ga wayanda ba su ba, da Allah sai ku daure ku danna mana, mun gode. Bissalam. Ki duk a inda zai yi tafiya, yana tafiya da kaya guda biyu. Zaka same da kayan kamun kifi, zaka same da kayan harbi, kuma da kayan da yake tarkon kada. Na'am, da shi. To Garba tirken jaki din nan a wannan gari Jabuwa dai, anan Allah hada mu da shi. Ni ta wata kai ni na same shi a can. Ba shi ya same ni ba. Muka sabu da shi domin mun samu dogon lokaci bai taba nuna min shi maharbi bane. Muna harkoki dai da shi. Yana kuma nuna min yana sha'awar wannan sana'a ta, wato ashe kusan kamar wato mai gida ne ma ni a tare da ni. To bai nuna maka shi maharbi bane. Bai nuna min shi maharbi bane. Ya dai nuna dai ga aboki, ya samu abokin mu'amala. Za mu zo dandali, mu zo mu sai abinci gurin kwatakwala, wannan mu ci muna hira, wani zubin ma hi zai biya. Da ke tunda ni na riga na fasar kaina ya gane ni maharbin ne, to kuma amma a can din a lokacin ban gane waye zai shiga da ni kurmi, in gane ina inda dajin inda kurmi kan sai ke da labar. Haka kawai ka kama hanya ka tarwa ka san inda dajin yake ba? To ai ko jihar Maiduguri da naje ta, babu wanda zai ce shi ya zama hargitsi wasili ya kai ni. Allah tabaraka wa ta'ala hi kadai ya zama mun tsani na tafi na sauka. Amma babu wani maharbi da zai ce shi ya dauke ni ya kai ni. Dama haka sana'ar taku take. Haka take. Kawai sai mutum ya tafi da ka. Eh, in dai mutum bai da tsoro, kawai da yaji labarin gari ana samu ana dan tsintsinta, to in an tari zai sare alafa wannan tafiya. Na'am. Kuma in yi a dayan a biyu. Ko dai a tukunya ko a sanda. Ban gane a tukunya ko a sanda. To ko a shi ko abin da ya tafi nema. Duk maharbi ma a haka yake tafiya. Na farko inda ka fita din nan daga kai, sai Allah ne ya halice ka, sai abin da zaka kahe sai abin da zai kahe ka. A haka ake fita. Kuma naman dawa kana neman sai na neman ka ne. Wani in ya ganka guduwa zai. Wani in ya ganka kanka zaiyo. Wani in ka hawo sama ka tsira, wani in ka hawo saman ba zai iya hawo saman ba, amma middin ya dubo ka a sama kai tsautsaye ka kalle shi, indai kun hada ido he ka fado wallahi. Ka kaddara kaga kura tana ya mutum wannan. To bauna wannan kanta mai kama da saniya tana ya mutum wannan. Na'am. Domin duk inda nama ya kai mai waibuwa ba zan taba manta ba. Mai waibuwa kwari. Na'am. A cikin garin Jalli, gabar da Jalli, inda aka yi mana dam yanzu. Na taba tashin tunku da karnuka na a lokacin da ita shurwa din da dodo dan da ta haifa. Shine dan ta na fari. Karnuka ne. Karnuka na. Eh, na Jalli baban shurwa. Kenke so bata miya fura gora mai wuya sadi kasuwa ce mai tsoron ki ta gama da mai dan jari. An yau an gobe jibi yaro e gudi yaro ba yare na manya ya dade, ko ya dade ba zai karko ba. Allah in bai mace ba ne la lalaci. Iyo kuma zaga. Wannan kiran naka ai sai ka zaga ni wannan dinga tsuma. Na'am. To sai na ga, sai na dauki idan tunku a wani guri da ake cewa da gurin hiucin kwanti. Na'am. Shi kwanti din nan lami mai kaji na cikin garin Jalli shi ake kira haka. To na tashi wannan tunku ya ebe su ya haura da su yi shi ka kasan madaci. Akwai wani baure yana nan idan ka kusa su waye iba su waye nan karnuka. Na'am. Suna ta tafiya sai je samu bauren sai ya hau kafin ka kara samu madaci. Na'am. To da naje sai na ganshi akai lokacin nan da bindiga a hannuna, sai na mika haka yana har ba ta kitahi a he kaba dinta ne ya fadi, ni ina bin su ban sani ba. No. To naga kafin in bude jaka in zaro wani in sa barin barin haugurin sa, da na haukan daga sandan da ke hiya duro. Sai ya ja su, sai suka fasa ta makarantar madaci.
akwai wani bawan Allah ana gaya masa bauhin zuma mijin yar kaka Allah ya ji kansa a madace yake mai gida na ne suka bi ta bayan gidansa ta wani rini akwai wata rini to kai ma bin suka ji guje bin su nake na'am ai idan suka yi tafiya da inda suka tsaya in ne usur to wannan kada fitila ta zan hango idan dinan su na'am a wannan lokaci akwai wata rijiya tana nan arewa da rimin ana gaya mata kuttu to a cikin kuttun akwai bauri ya fito shi wannan tunkun sai je ya hau wannan boran sai na jana taddahi sai na ga na harbe cikin rijiya zai fada sai na danki tsakkuwa sai na watsa masa sai ya saraye shiga ta cikin garin madaci ta wani garken shanu yana nan sai bayan gidan mai garin madaci wani rami da ake ce masa lambuzu ya je ya samu wani gawo ya hau na bi shi na je na zunguro shi daga gawan ya duro ya ebe sai shiga ta kalmata ya fasa ga hicin ta gefan adare to kafin ya kai adaren akwai wata kuka da ta kwanta yamma da hanya yaje nan ina bin su ina usur na same su anan yana kai naje na zunguro shi ya duro ya ebe su to akwai wani kawari yana can wajen bakin Thomas daidai gaban gonakin sa Alhaji Audu ba kalefi no to kawarin a kwance yake sai dai kai sa hannan to anan ne duk kuma inda na same shi din nan inda din na taddahi zan ga idan dinan sa daya ja daya fari insha Allahu rabbi idan ya kallo kasa in da yau karan haka ya kallo kasa ya kibta idan shi za ka ga kamar wuta ce a idan sa haka shi kuma karan baki ne wulubbe da sufa ne sai a farauta haka idan ya kada jelarsa haka kasa in dai kura za ta za ka ga wuta a jiki tunda wannan tunkun shine asalin halaka mun kai to shi ya halaka mun dodo tunkun bai kamu ba duk wannan nacin da kai da gunda kai masa daga zuwa wannan kawarin nan ne shi na rasa ban kuma ganin sa ba to kuma daga wannan daren kafin rana ta zagayo karan nawa kowanne hakuri ya fito a gindin sa duk inda hakuri ke a bakin karan to wani ya totso a gefen sa sai da hakura suka cikawa karan bai shi karan nan dodo eh hi dodo dan shurwa barai kuwa jikan ka kenan tunda kai ne baban shurwa ni ne baban ta jika na ne na'am dan dan zan aurar da shi to to shikenan dole ta sa da ni da Yusha'u wani yaro na da na goye shi shima yana nan dan ko yayi mun biyayya alhamdulillah da shi da Amadu goje din har yanzu muna dama da shi sai nace to Yusha'u yace na ci a dauke karan na kai kulawa shi to zan tafi daji sai nace ga turare ka ringa masa tunda ni za mu fita wurin harbi har muka je muka bu kwanaki 30 ba dai muka dawo nazo tarar wannan larurar karan ma ta girmama ta fida saboda lokacin da na bar gida shi yaran sai kafin ya ga karan ma aiki ne balantana yi masa magani kamar ya kawo buyayi to ai abin da sai in yi tafi sai Allah libohi har abin karan ya fita eh bai zai iya dawo gida da kansa ba eh na'am to shikenan da ke dai Allah ya kawo shine karshen sa kuma hakan ta faru to karshe dai sai ba da shi mukai to wannan duk naman dawo da ka sani yana da wannan kana neman sa ne yana neman ka duk a inda yake to kada fa ka manta ka kawo wannan labari ne sakamakon tambayar da nayi maka kan jeji da kuke shi ku tafi kawai ba ku san inda za ku ba eh duk a inda muke tafiya din anan muke samun magana abin da kai a jihar Ondo ita ce anan muke samun abokan tafiya to wannan bawan Allah da naje na same shi sai yace da ni yake ta zolaya ta haka da yana tambaya ta har mun nan ka shekara kamar nawa kana yi kuma da wani daji kaje karshe sai wani yace da hi ala buda baushi a gabana sai yace da mun yaro mun ce kace ina tare da mai gidana sai ce ani da na ganka da na gani shikenan sai ce to he zaka tafi na ce a ai na zo kuma sai na dan kadi rani zan sai in tafi ci to ba matsala to abinda zamu da kai mu tafi bokada da kai ku tafi ina bokada jar onde ne na'am sai na ce to mu tafi mana ni kuma ban san bokadan nan ba kuma yana ji na ce kada murna da farin ciki tunda lokaci yayi abokin tafiya ya samu zamu iya tafiya shikenan da muka je muka sauka tsakanin mu da ruwan bokada bai da nisa kamar daga gidan sarki dai zuwa zai kai kamar daga gidan sarki zuwa cikin fage zamu je tarkon kaddina zamu je tarkon tsari zamu je muna nan rannan cikin jejin kamar daga gidan mai martaba sarkin Kano eh zuwa fage kuma kace ba nisa eh to ai to ina abin yake mai ya kai jinjiri to wannan jeji ne wannan to
abinda daga jalli sai mutun yi tafiya a kafa ta kai daga jalli zuwa ajumawa a kafa can gabar dambata gabar dambata yayi tafiyar a kafa kuma ya dawo tungarsa a kafa ai abun ba na wasa bane tunda duk mutumin da yaje daji in ya dahi kaga yara me daji ɗaya ne na taba zuwa na dawo da kiba wallahi tallahi amma duk wanda na dawo he kaga ya ganni kamar na tai daga lura da zabi so da na farko kana tare da matsala ta yau da gobe ta fargaba sannan kana tare da matsala tarihin abinci ne yanzu sannan kuma ko da abincin zaka ci ba ba mai vitamin bane ba gara ma ana cin nama a dajin haka ne nama in nace gara ma ana cin nama a dajin na'am to wannan bawan Allah sai ya dauke ni muka tafi muka je muka sauka aboka da ne dinga masa biyayya sosai duk abin da yace da ni ina kwantar da kaina ina bi rannan sai yace da ni wani nace na'am yau he mai kwalakwala yazo he e bi mu da la'asar sai ya hayar da mu ruwa da ya hayar da mu ruwa magariba sai tai sai yace tunda na amince da kai ba za ka ji tsoro ban nuna ma wani abu nace bazan tsorata ba yace in ka fa tsorata haukaci ya za ka nace bazan tsorata ba in har ka ji tsoro za ka haukaci nace bazan tsorata ba nace to madalla sai na dinga mun sa sai kaman ya manta da wannan zancan sai da dare yayi dare sawu ya dauke bi ta dangota sai ya jani ya kai ni gidan wani tururuwa gandame ne gidan tururuwas addajin Allah ta'ala yake kuma babu gida ga ba gida ba in mun juyo ma he mun hau kwalakwala mun tsallako kuma zamu tafiya da kwalakwalan tayi daga kamar gida mai martaba za ta kai kamar rijiyar lemu kafin mu tadda gabar inda zamu tadda gari kuma teku ce kenan a ruwan boka da ai tsogare shi haka masu yin ganyen gora idan ciki suke higa da kwalakwali suna yi wannan to sai yace sai muka bi tsawon ruwan sai yace to abinda nake so da kai zan baka sirri na amma da Allah ka rike min amana kuma iya zamana da kai bazan ga maka garin mu ba kuma iya zamana da mun tambaya anan eh asai yarbawa ce asai yarbawa ce shi kuma bai rabe bane ba bai rabe bane ba Garba tirken jaki ba bai rabe bane ai daga jin sunan ma ina tun ai raba ba Garba sai nake ce mashi me yasa ake ce maka tirken jaki yace ba a san da kai ba sai an yi karo kowa yi karo da kai cikin duhu zai fadi to ai wannan mutun yana da ruhani sai ce zan kira maka ruhani ka gani ba za ka tsorata ba nace ban tsorata ba farko cai ka san aljani nace ban san shi ba ka taba ganin shi nace a'a ya taba firgita ka nace a hece da sauran ka a harbi wannan bawan Allah ya maka tafi tare da shi sai ya je sai ya zauna yana da ikahahun sa haka sai ya je dauki wani abu he bada a gidan tururuwas tsakanin mu da gidan tururuwan nan zai nan da dan waje haka tsakanin mu da kwamfutocin can ya zauna ya minka hedin karin tsorata da abin da zan gani ya minka hedin karin tahi ya ga yan duk abin da zai faru shikenan ban Allah nan da ya bada wannan abu sai guguwa haka sai he ta tahi ta ringa tahi fi haka a gurin sai ya rika yiwa he rika yin kirari yana ce Allah hija zamanin ka basa basa wai ta Allah hija zamanin ka riga la taurari ganin ka sai me sa'a Allah hija zamanin ya dinga kirari sai na ga ya cira kansa haka sai ya ce ya fada ada ya ilu ya zarza ya ilu ya maula ya ilu ya maska ya ilu ya kashafa ya ilu ya shamsa ya ilu ya radafa ya ilu ya akka ya ilu ya damda ya ilu ya malaka ya ilu ya taba ya ilu ya tafta ya ilu ya ajaba ya ilu ya jabara ya ilu sai wuta ta kama buta a gidan wannan tururuwar wuta sosai kamar wutan makaranta a kauye duk ta haske inda din muke ta haske inda din muke gaba daya kuma wutar tana da fadi kaje kamar wutan makaranta kamar wutan makaranta ta diba da fadi kuma gahi tana ci muna jin duminta amma ba wai yana da mamu bane bai daina wannan kirari ba bai daina wannan kirari ba sai gahi ta cikin wutar a biyara tso ta cikin wutar akan alfadari alfadarin nan baki ne wulik amma ba jaki bane alfadari ne no da ya fito ta cikin wutar yana kai bahi da kyan kama kato ne abun nan alfadarin ma kato ne ke shi ma alfadarin kato ne alfadari gahi na gidan sarki bai kai tudun doki ba to amma alfadarin da na gani ya fito rangewa girma
suffa ce ta alfadari amma ga gajikin sa ya fi doki girma ya fito rangiwa tudu na'am gashi abin nan gandan dan akai yana da mugun muni domin idan dinan su da kasan kwayayen jimina haka suke shi wannan wannan abun kuma yana da kaho kuma yana da babbar fuska haka kuma yana da hakora a waje gashi baki duk jikin sa kuma gashi ne haka gatsar gatsar kawahuwan sa irin na mutum komai nahirin na mutum ko fatan sa kuma ko fatan doki ne yana tattauna in yana tauna hakorin sa duk abin da yake kusa da gurin ina jin yana ansawa haka kamar kana buga wani abu haka daki muna zaune ya sa na nade kafata kamar zamu akushi ɗaya mu ci abinci shi ma nada tasa ya sako daga kan abun nan ya dauki wannan alfadarin yin naka hida kasa shi dabba da zuwa kanta eh ya jefa shi cikin wuta yana da wasu arautakai arautaki irin na kama karfi kancan kancan da su manya manya ne dogaye ne wannan alfadarin ya dinga bintsil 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 a cikin wutan har ya mutu ya mika wannan abin wannan arautakin nasa ya cabki wuyan wannan alfadarin da ya kumbura a wutar ke ya datse shi sai ya dauka ya sa a bakin sa ya dauke kan ya sa kan a bakin sa kamar ya saka kan kifi tunda in ya bude ya lankwame in ya bude bakin sa in Allah da in ka zauna zaka zauna a bakin sa akan harihan sa a ciki kuma kanka bai taba gandasa ta sama ba in dai bude bakin Allah ya hane ni jin tsoro amma dama lokacin da za a fara na hada jiki da shi wannan mutum to nan tsoron kenan to ai ranka ya dade tige yace da mi kar razan nan naga ta haita raza mu miƙe sakiya dan ayuba za a ta raza mu miƙe kana manne da shi ina gwiwa ta tana jikin gwiwar sa ya sake miƙa wannan arautakin ya fasa mai kirji ya cire kafar gaba ya sa a bakin sa kuma da ya sa yadda kasan ka zuba taliya mai man kuli ba wai zauna din ya bada kantsan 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 hiya hadiya bi ya fafe abin nan ya dinga iba kuma ba kadan yake iba ba sai kayan cikin sai wutsiyar to da ya datsi je lahi to tsallahi ta fado dab da kafata ni kuma an ce ka an tahi amma ya zuce ka ayo kai kwa dai gajan hakuri kaman tari so nake ga ya mike mu fita tari na'am yasa arotaki e ba kayan cikin gaba dan sai zuba a bakin shi kuma kayan cikin nan ko banza ya fi karfin cikin duro muna kallon abin nan ga mu nesa da shi haka kaman mu da bangwancin to wannan bindin da ya fado kusa da ni sai ya miko arotakin bai wajen bindin bai arautakin ya bude baki kaman bakin kada yayyo waje na da shi ya kai a lokacin sai ni mazana sun kuyi da kaina kasa ana ke ni za a chauka a baka na kau da kaina na sun kuyi da kaina kasa kuma arautakin yana zubi da wuta bakin shi sai dauki wannan bindin sai ya sa a bakin sa yana sa a bakin sa sai hayaki turnike shi da hayaki ya turnike ya rufe shi da ya washe haka sai muka ga mutum a zauna a kan buzu da buta ta sanayya da carbi a hannunsa da fandali a hannunsa da hirani ya sa ya dore yana binne na larabawa me kyakkyawa fuska sosai ne kyakkyawa sufa kuma kira laraba gare shi yawa hannayensa haka ya haɗe kafafuwansa kamar da ne haka yawa hannayensa haka shaki lafiya ake neman mu waye tabo ka kake neman mu waye taba ka kake neman mu me kake son ai ma me kake son ai masa lafiya ake neman ba a neman ba sai da dalili shi kuma yana masa kirari shi kuma yana masa wannan tambayar ni da aka je da ni ne shiru ban tofata ba ina ba gurin magana ta bane da yake cewa ga ya mana sun kuyi da makyautan ka kasa maka kalli kasa yace ga ya mana ko wane ne ga ya mana abin da aka yi ma me kake son ai maka me kake son ai kaza yana ta tambayar sa shi kuma bai dinne masa kirari ba muna zanzauna kamar mun kawo gaba mun rufe ba ciki na dure da ruwa na ma manta mun to da bindiga e bindiga me zata yana yo kai na zance wannan aiki ranka dai a sannan ma damarin na wasu sun kwance da kansu
an kai rede da an matsanta ba a san abin da za a yi ranan da tai an tauri da ba Najalli ba kayan sa ranan shikenan sai yace alheri ne kawo mu ran kai rede kuma mun zo ne mi ziyara yace to shi wannan da ka taho da shi me dalilin ka zo da shi fada ta yace ai muzumunci na ne kuma na yarda da shi yace tunda kai da shi na yarda da shi me ya kaka na ce alkhairi ran kai rede ce me kake so kana son zama da mu na ci ran kai rede ya zan yi da ku shi wannan yayi da mu na ci ran kai rede ai sai kun yarda shi ko kun yarje masa ne ko bako ne kana son ka neme mu ka same mu na ci ran kai rede ba zan iya ba to kana son ko baka neme mu ban mu mu neme ka na ci ran kai rede na tuwa ya ka tura tan kenan to ran kai rede na malifi na nayi kokari in kai ne ba guduwa za kai ba ni din ka taba to mun je dajin mu da kai to ran kai rede barka ka tai bari ruwan sai da to shikenan kaga da abkin nan naka muka je daji zuwa za a yi ka zugonye muje zuwa Allah ya kai mu lokacin ai ba haka zaka bannuwa yo ni ba haka nan na zauna ban kai muna zuwa da aka gama wannan malakani ne sai ka ba mu sauraron mu aka gama wannan harka yazo ce to abinda nake so da ku kai idan ka koma gida akwai abu guda da min da nake so kai mu yace ka samu bakakken ku ya kuyi guda hudu ka yanka mu yace da hito yace kuma ka samu zaban kaji guda hudu ka yanka ne zaban kaji suna nan za ka gana sai da su a sabon garo su ba zabi ba su ba talatala ba su ba kaza ba to haka suke yace samu yanka mu yace ka samu ka yanka mu yace to ran kai rede ya lissafa masa abu guda tara yace to abinda nake so da kai amma ba kai yace kai masa bancin ne ji to ni fa dama da bana tare da hi'asan wannan aiki to ina zan same su ni ne to neman kuɗi ya manta ma ne ana harbi ran kai rede din muna abin fa Allah ne dadin amma da an gaba daidai ba aka gama wannan aka rufe sai wuta ta mutu dama abin da duhu ne ba da farin wata ka zan marubi dangin kura ne baya son farin wata daidai duhu to tunda ana farin wata ba ma fita to wannan wuta ta mutu duk daji ya dauki ni idan dina na suke duk suka rufe can gari ya washe na gani sai taba ni ci ta himma tafi sai gani kamar dan jagora ya gaji kazaruwa ina bin sa inda na ji ta ka wani yayi mai dan kara akan kunne na ake takawa to shikenan bayan mun ba gurin da nisa sai yace to ina bari mu ga wajen ina zan yi na cikin kai da tafi gida yace to kai kuma me zai kai kamar tari yanzu ai ba kai wajen matari ba mazaza ga dai zuwa asuba mu gani ina bin sa har gari ya waye ban yi bugu ba shi yake buga ni nake dauka saboda naga abin da ido na bai taba gani ba kusa da kusa kuma wannan abin da na gani iya muni yafi wancan abin da na gani muni domin kaga shi wancan jikin sa na da haske shi wannan jikin sa bai da haske wannan jelahi irin ta jaki ce kofatan shi kuma na doki ne kawai girda ne katan gaske ne shi yana magana wancan ko baya magana wancan wanda ya san dai mutuwar eh me wanda ya san wanda muka magana satin da gabata wanda ya san diyar mutuwar wancan jummalin kuma shi wannan ya gwada mana wani abu guda daya sai yake cewa tunda ba kwa tunda shi wannan muzumuncin naka ba zai tambaye mu ba ni zan ga muku wani abu sai sanar da mu na bice in dai jinsin mu ne ba za su yi muku komai ba har ku yi ku gama sai ya gwada mana dan wani abu yace mu je mi in za mu fita daji mu rangai yace ko kun hadu wani abu ba zai faru ba irin wannan da kuke jin tsoro duk sanda za su zo muku ba su zo muku ba za a ga mun abun ba dan yaya za a yi a ga maka haka kawai kai ba kai kudi ka bar a ga maka to asiri to kai amma a tafi da kai gurin sai je ga mana to ai tunda ka je ka gano eh an gane eh sai ka ga mu sauraron mu wannan abu dan su ma ka kate mu kiske su ma masu sauraron nama ai ba maharba bane ni ko maharbi ne su ko ba maharba bane to ai saboda gurin bace rana to yanzu misali wata mata yanzu na ce ta bani mijin tan tafi da shi ba ta yadda ba to sai ma ta dama ai maza ake magana a'a wai hi na amma dai ko zaka tafi da mutum ai kawai iyali sallama alaikum a ce wance eh zamu tafi da wani ga irin abin da zamu tunkara ga gurin da zamu ga abin da ake gani ga abin da ake gani to ai kuma baka ga mata kakan zaka ina ga mata ka ce zaka tafi ka shiga cama nake mata cama ina dauka
kai ma baka tsammanin zaka shiga wannan hadarin sai dai same ka idan ma baka tatanke samu ma amma in ya same mu muna zuwa muna gaya musu to muna zuwa muna sanar da su an kai rai to amma ai ni ka gaya mun tunda ka ce in Allah ya kai mu da rani zaka tafi da ni eh ka bari he lokacin tafiyar yayi kuma ina son ka gane ya sunan uban dakin nan ka rika tafi da shi Garba tirken jaki to ni kuma ya sunana Garba baban ladi to balle sai dubu ta taru a wannan za a da kai tunda abin ya zo da to ai zuce ba dai bace kuma kullun kana cikin wannan AC ina zaka tafi cikin sa ko kuma AC kai ma baka ka AC ba Allah ya taimake ka to to a kuma yanzu magana da ake ko yanzu na tafi daji he na zabige kaga yanzu da gwamnati tace da mu mu dan saurara amma saurara ga baga he dinna cike ba duk wani rami nan jiki na babu hi ai ka yanda aka ce ni baddan kaura ne ja yaki eh in ka taimake ni na hina kuma ka tuna ba dan kasar dokin dufa ne ka kasan ma dakin kano kuma kuma bar kuni ne baddan ma daki kuma baddan ma daki in ka taimake ni wa shikenan ba inda to amma dai mu ci gaba Allah ya taimake ka mhm so dan haka a wannan tafiya Garba tirken jaki alhamdulillah na kare da shi daidai gurgurdu kuma ne masa biyayya ko mutun ne mai fishi da zafin zuciya amma Allah bai taba sawa ni na rizki wannan abu nasa ba sai dai in ga ya gwada wannan saboda in ya ce min duk abin da ya ce min ba ne masa musu okay wato dai wannan sana'a ta ku hadari ne a ciki zunzurutu sa to ai dama ko kawace na zauna ke ganin damar ta na zauna ke ganin damar ta sai dai kuna samun kudi ana samun suna dai ba kudi ba to ranka rade ya bacin ta yafi samun ta yawa mu da muke tafiya da rance ta baci mu dawo da rance kun tafi da mutum misali kun yi harbi kaddara kun samu kudi a kwana 30 in Allah ya kawo a kwana 30 din nan akwai fitar da muka taba yi mu shida a kwana 30 an yi harbi ya kai na 360 mu shida an yi harbi na kudi an harbi nama an tara sanan da naman kuma tunda zamanin a bace muka ji wannan harbi kaga an samu kudi ya kai kamar 360 amma insha Allahu rabbi a ciki dake waibuwa ta faru kudin daga gurin hukuma zuwa gurin yadda za a yi da kyar in mun zo da naira 150 ko shida eh tunda fita ta harbi in fita mutun ya mutu so bi akai bazan taba mantawa ba da abin da nake gaya maka ina gaya maka kamar lokacin da muke yin abin nake baka labari ni a ido na ina ganin lokacin da abin ke faruwa sannan kuma ina tuna lokacin ina duk komai abu kankantar sa ba na mantawa da shi bazan baka labarin abin da bai faru ba amma da abin da ya faru indai bangaren harbi ne ban ce da kai waccan fada ta mu ba a je min ita da gindin kanta take zauna bangaren harbi sai na koro ka Allah ya da sati mai zuwa ba zan shiga ciki ba a'a ai wata kila ko bayan Allah suna da wata bukata irin wannan kaga sai a taimaka musu ko bangaren wanzanci ba imana imana ka san da wani ma magana ne muka fara akan wasu ayan gada eh za mu zo in ma ka ga radio sai mu zo Najalli nan kai dare inda akwai rafanin ka Malam Musa eh kwarai ina sa shi gaba ina tare da shi to to saboda haka masu sauraron wannan shirin ne je bayo ba kadde kuma ta muna tare da Malam Ibrahim Wanzami Najalli baban shurwa mutumin nan mashahurin Wanzami mashahurin dan farauta mashahurin maharbi wanda yake ba mu labari na irin hadarurrukan da ya shiga lokacin da yake yawon harbi a kusan kowace jiha a Najeriya kun ga a yanzu can makon da ya wuce mun magana da shi a jihar Ekiti a wani kurmin daji inda ya shiga kungiyar uwan da aka yi yanzu kuma ga shi mun shiga wani daji na ita namun sunan daji Bokada a jihar Ondo kun ji irin daukewa din da aka yi wataƙila za mu zo mu ji yadda koya masa su tunda shi wannan mai gida nasa musunci ne kuma har kada yake kamawa to amma ina sa ran zan ba ku dan layi mu bude layinmu yadda za ku bugo mana waya ko da wata gudunmawa da za ku ba mu ga lambobin wayar tamu wanda za mu yi amfani da su wato akwai 0800 6 7
shida tara biyar shida daya uku zan sake nanatawa 0809 shida bakwai shida tara biyar shida daya uku akwai kuma ta biyu wacce take 0604 43 15 52 ko kuma a ce shida hudu hudu shida sifuli shida hudu hudu uku daya biyar biyar biyu muna sauraron mu ji irin gudunmuwa da za ku bayar ko tambayoyi ga wannan mashahurin bawan Allah da muke tare da shi yanzu layukan mabuɗe suke ku muke saurare kawai to gashi wani ya same mu da wa muke magana alhamdulillah kuna tare da nasu na ya suna sosai to to bismillah da ban kungiyar masu sauraron gidajen radio na arewacin Najeriya to alhamdulillah gaskiya wannan al'amari da yake faɗi ni sai na ji kamar abu ne da ake a irin goro din nan to kamar abin da lalitaci abin da ya zuwa da kuma abu ne wanda yake abin da ake cewa abu ne to wannan wa gaskiya wannan mazaje ne wanda ya kamata a yi jinjina na sai alhamdulillah mun san akwai mutane waɗanda suke da irin wa'annan abubuwa sun rika na amma wato ni kusan tun hankalin da nake son zan dani ko ce tambayar da nake son zan yi mallan wai su da Allah irin wa'annan da su suka gidan sun shiga kuma a kafafun su suke tafiya sai daga baya su zo su hau mota su zo gida kenan ko kuwa sannan bugu da ƙari kamar dai shi wannan mutum yana fara irin magani na gargajiya haka ko kuma ba barwa assalamu alaikum na tsokore da tsohon gwadabai to kaji daga gwada bayani da tambayar da aka yi maka wai a kafa kuke tafiya tun daga nan ko ko mota kuke hawa ta sauke ku a wurin sannan ku tafi sannan kakan ba da maganin gargajiya ko kuwa baka bayarwa shine tambayoyin su guda biyu to alhamdulillah gwada bai godiya nake Allah saka da alkhairi zan baka amsoshin ka a gaggauce saboda masu bugo mana waya na farko mota muke hawa kaman jahar da zamu je in muka sauka duk jahar da zamu je din nan da wuya ka ga ba mu sami saboda shi mafarauci ruwa yake amfani da shi saboda nama yafi zama inda ruwa yake na farko zamu hau jirgin ruwa ya tsallaka da mu in ma babu jirgin ruwan to insha Allah zamu hau bulhodi irin ta yankan katako wanda suke yanko katako daga daji arnan da suke dauko katako mu hau su rage mana tafiya zuwa daji bakin dajin kenan in sun sauke mu sai mu fasa mu shiga mu kuma domin wani dajin an je za a kwana hudu wani biyar wani shida ran na bakwai ne sannan kuma za a je a fito da naman bai bakin daji dan arna sun je dauko katako sai mu doro a bulhodi mu fito sannan kuma sai tambayar ka ta biyu wannan tambaya da kai mun ta bangaren cewa ina ba da taimako wannan shine sana'ata a yanzu idan ba harbi na tafi ba to ina fatan gwada bai kaji amsoshin tambayoyin da kai masa sai mu saurara to mu je kuma wata kila ga wani kiran nan yana shigowa na'am to Najalli baban shurwa Allah ya taimake ka ga wannan mun ana ya shigo assalamu alaikum warahmatullahi wa alaikum assalam to malamai ne ku fata alkari kware da gaske kuma me magana dan kungiya ta shirya kuma gunta ta jihar Kano na'am wato Rabi'a Kalta dan da ku malam Rabi'u abokin wannan shi ne kai na'am ai ni ko da ba za ku bude layi ba domin a yanzu ma ina tare da yan uwa na'am to naga suna ta tattaunawa ni da fitoni wannan shirin jiya ba yau ba na'am shi zai shiga danga da kadini fulala ga kuma lakin na ga Abdullahi Friday na'am to alhamdulillah ina da tambaya daya aboki na yana da guda daya to bismillah kamar yadda yake bayani na'am wurin wato namu nama da suke harkowa dan daga murya yawa daga murya tambayar da nake so da yi kamar nama da suke harbowa za ka ji ne bayanin cewa tun lokacin abacha sun kama nama akalla na wajen na 300 da wani abu to yanzu wannan tarin nama akwai manya-manyan namun daji musamman irin su kura bauna da sauransu kuma ya suke gurin dauko naman nan duba da yanayin suna tafiya ba tare da mashin ko kuma a mota ba yanayi na tafiya ce ta kafa
wannan ita ce tambaya ta gurguje ga dan uwa. Assalamu alaikum. Na'am. Umar dan yin nadareji dan gurguje. Daga murya ka muji ka. Assalamu alaikum Umar dan yin nadareji. Ba ma jin ba ma jin ka. A ni ina jin ku. To ai ba ma jin ka. Umar dan yin na. Ba ma jin ka sosai. Umar dan yin nadareji. Ikon Allah. To alama kai ma baka jin mu. Na'am. A gurguje bari in baka waccan amsa. Eh ai ina ganin mun ma mu ba mutane ai ka fadi cewa kuna shiga Ford motor dauko kata koko a ci kuke lodo naman nan ku tawo. Kwarai ku. Da dai na bin mu sosai zai ji wannan yadda kuke ku dauko. Sannan kuma ai ba dan yake dauko shi ba din da haka da nama sai an yi jirgin sa ya sha iska. Nauyin sa ya ragu sannan a rika dauko shi a cikin ana yanka buhulle da ne ana shimfida ana dindin kawa tsarka yau kamar sanhon sa ana kawa ana tara wani kuma a sanhon ka ba ake dauko shi a zo a tara wani ya tsare inda ake tara namun wasu su tsare inda ake daukowa a zo a kawa tara daga nan sannan sai kuma idan wannan mutanen sun zo dauka kata ko wasu za su zo ya wasu sun tafi jibi nan za ku ƙara bashi wuta sai ku dora ku tau to ina fata Malam Rabi kaji amsar tambayar da kai to ma sauraron mu to ga wani ma ya shigo na'am hallo na'am da wa muke magana alhamdulillah malamai ubangiji Allah ya saka muku da alkari kwadai da gaskiya na'am to alhamdulillah dan kungiya alshiriya mugunta ta jihar Kano ne yake magana na'am wato Shamsu dan Hajiya na ibawa layin gidan dagaci Shamsu dan Hajiya dan naji wannan bayani naku wannan shiri naku ba wuce mu mai matakar muhimmanci na'am ni tambayar da nake so ne wani babban bago na'am please hold on na'am muna jinka please hold on muna jinka to ga alama mun rasa layin layin ya tsinke mun ji Shamsu ko mun gode ga to to ga wani ya zo assalamu alaikum wa alaikum assalam ina na sani sunanka sani na'am to malam sani baba shi Allah ya taimake ka kaka wani waya kana musu dan bayani da shi da tauri ne kuma na so ni ka yi ina for na mun bari da mu to ba ma jin ka sosai ko da radio a kusa da kai ne ba ma jin ka sosai ba na jin sani kana mama yinka sosai to ne dole ko ka fahimci abin da yake sanya ban ji abin da yake cewa baran kai rade to to ga wani ya zo na'am hallo hallo assalamu alaikum wa alaikum assalam da muke magana kuna magana da Zahiruddin da kongon naiba Zahiruddin na'am to shi wa marasa shi to ga alama dai laika na wasu zan matsala da mun fara sai su katse to na jalli in ma mun samu waya ina tan ta karshe zamu dauka yanzu kuma inda wani abu zaka ce masu sauraron mu ina ganin to to ga wannan wannan ita ce waya ta karshe da zamu dauka hallo wa alaikum assalam barka Allah wa jalli baban shiwa barka da zuwa na'am na godiya nake baka ka daga muryar ka na'am na jalli kana jin abin da kake faɗa ba na ji wallahi to ba ma jin abin da kake faɗa jalli baban shurwa yake tsaya shi yana bukata ya dinga ganin me ana na jalli baban shurwa eh yace yana bukata ya dinga ganin wannan ruhani shi ne tambayar da nake wasara kana bukata ya hana shi saurara mana kana bukata ka din na jalli baban shurwa ya dinga me me ya hana na jalli baban shurwa na'am tambayi ruhanin nan cewar yana so ya dinga ganin sa shi ma to ruwa ya hana shi ko kuma yaya ah ruwan na ne bai isa alwala ba ai a hankali ake bi ai na ma yi kokari wanda za a kahe aka so ma kahe hida mali aka rabu da shi an tausaya masa ko ai kware kuwa to ina ganin da mu ita ce wai karshe zamu dauka wannan shiri namu sai kuma malam Najalli baban shurwa ina zaton maganar aljanu ta kare ko ko kana sauran maganar aljanu ba kanana ba kadan ba to sai dai baka tambaye ni ba a to ai yanzu lokaci ya riga ya abun nan sai duk inda wani za ka kara kadan dan akwai wani bashi da ake bin mu to ko za ka rufe mana da shi to wanne kenan shine nazarin can
endila eh ba zan taba mantawa ba a gurguje dan bai fi sauraron minti biyu muke da su to koda saboda mutane sakan dan bidi number tare ka iya gabatar musu da ita to yawa sannan kuma magana da nake akan magana yan laman ta ofita maka tafi farauta ita kuma harbi ne ma muka tafi irin na sharana na wuni maka je maka samu wani guri na sharana eh wato na wuni guda na wuni daya ba na daraba to eh maka je maka samu wani guri akwai kaidaji sosai a gurin ya rufe gurin to akwai suri a ciki surin nan shi mai gida na Allah jikan sa ya rasu Rabiu shi ya koya min harbi shi ya koya min fitila shi ya koya min farauta ya leka gurin nan sai ya ce baba barin zo yana tona yana tona yana tona yana tona hidi higa ciki gurin wannan hurin sai ya leka sai ya ce ai kai ayan dila ne ana naje na leka naga kuya kuyan dila a ciki na'am su su shida ne na'am a ciki sai ce to yanzu wannan abe badai ya zami da su mu ga himan fito yana ce ba haka za a yi ba mu je mu dawo sai mu zo mu tafi da su shikenan muka ta kama hanya muka tafi mun tafi muna tafiya kafin mu dawo sai yake ce ka kuma idan muka je gurin nan za mu tara abin nan babu su yana ce me dalili yace duk inda uwar take tana kallon mu domin babu yadda za a yi ta haifi ƴaƴan te nesa da su kuma ba ta kwanta a gurin su ba saboda haka dama take da ba irin kare bane to zati nesa da gurin ta zubo ƴaƴan ido yace kuma yanzu abin nake so da kai ka ga bindiga ta ana gaya mata ƴan biyu yace idan har mun je mun tada ƴaƴan dilan nan na baka ƴan biyu bindigar sa kenan mutum mashhuro bindiga ce ta sa eh na'am inda har mun je mun tarar da su to na baka ƴan biyu haka kuma muka zo muka tarar ba da daddare ba da komai ba mu da muka fice da hantsan fari muka dadala asar muka zo muka tarar da tsuntsince sai ya tafi da su to wannan abu ya bani mamaki domin kaga shi mai gidan nawa ya koyar da ni cewa ko gaban na gansu to ko mu yadda zami domin in na tafi na basu na ban nawa to wato shi dila baya kwanciya bane haihu indi ya haihu baya kwanciya wajen yaya indi kaga ya je gurin su mama zai basu ina gan basu kuma zai fita daga gurin indai basu abinci fita zai ya koma can waje daya inda ba za a ganshi ba eh nesa da gurin inda ba za a ganshi ba kuma komai zakai ba zai zo gurin ka ba koda ƴaƴanka iba ba zai zo gurin ka ba to eh kaga kaddara yanzu duk namomin nan da ka sani ne suke tsoron mutane yanzu ka dauki dan barewa za ta dinga binka sai dai in ka tsaya ta tsaya in ka dau dan gada za ta ringa binka sai dai ka tsaya ta tsaya in ka ebi ayan kuraran nan za a yi ba ayyaba godiya domin ita wannan fafatawa za ku yi haka ƴaƴan siyaki kaga haka in ka dubi ƴaƴan kagi su ma dai haka za ku yi da su to Najalli ka koro maganganu na yadda rayuwar namun daji suke masu jego to kuma ga lokaci ya halinsa wannan haka ne sai ko sati mai zuwa za ka zo mu karasa abubuwan da suke gaban mu in Allah ya yarda mun ce ka zo in Allah ya yarda sati mai zuwa sai ka zo wakila ko za mu karkare in Allah ya yarda yadda kai gugur mai ka daji in Allah ya yarda masu sauraron wannan shiri anan za mu girtse kuma ga lambar shi na jalli baban shurwa 8080 82 377 ɗaya sifili wato bayan takwas sifili akwai 82 37 67 da kuma 10 muna fatan Allah Ubangiji ya sake haɗa mu a mako mai zuwa.